Barkanku da kallon tashar mu ta koyi da kanka a wannan lokaci. A yau za ku ga yadda ake amfani da kyauraye, ƙananan kyauraye wajen haɗa jakar iPhone 5X kamar wacce kuke gani a yanzu haka. Na yi amfani da wannan na'urar saƙa wajen haɗa wannan jaka, kuma na yi amfani da kyauraye masu launuka kala-kala kamar yadda kuke gani. Ita dai wannan jaka na yi ta ne daidai tsawon wannan waya, wato hawa 30 kenan. Na yi amfani da kyauraye kusan guda 800 wajen haɗa wannan jaka. Za ku ga cewa a saman na yi fari da baki, sannan a ƙasan kuma kamar launin bakan gizo haka, kaloli ne daban-daban. Da farko dai ita wannan na'ura sai da na gwada ta da wannan waya domin in tabbatar da guda nawa zan yi amfani da su. Za ku ga cewa gashi nan kawuna ne daban-daban a jikin na'urar, wanda da shi ne za mu yi amfani wajen yin wannan saƙa. Akwai wani ɗan abu a ƙasan shi da na cire saboda na ji daɗin yin saƙa, da kuma gefe-gefen shi da na ciccire. To da farko za a ɗauki kyauro guda ɗaya a saƙala shi gida biyu, tukunna sai a saƙala shi a jikin wannan na'ura daga ɓangare ɗaya zuwa ɓangare ɗaya a kaikaice kamar haka. Sannan za a ɗauki na biyun shi ma a yi masa haka, na ukun shi ma a yi masa haka. In an ɗauka sai an lankwasa shi gida biyu, tukunna sai a maƙala shi a jikin wannan abu. To haka dai za a yi ta yi har sai an yi guda 11, saboda mun riga mun gwada wannan guda 11 shine zai daidai faɗin wannan waya. Haka dai za a ci gaba da yi. Yawa to gashi nan guda 11 na kenan. Guda 11 yadda muke bukata kenan. Sai a dawo ɗaya ɓangaren a sake yin daidai irin wannan abin da aka yi, amma kuma wannan karin daga ɗaya ɓangaren za a yi. Za a ga cewa ya yi kamar harafin X. Shi ɗin ma dai haka za a dinga yi, ana lankwasa shi gida biyu tukunna sai a saƙala. Haka za a yi ta yi har sai shi ma an yi guda 11 kamar na farkon. Sannan kuma launi ɗaya za a yi amfani da shi, saboda wannan abin da muke yi kamar hawa ɗaya kenan na jakar, saboda haka ya kamata a ce ya kasance launi ɗaya, gefe ɓangare bin su zama launi ɗaya na kyauraye. Yau wato kamar da yadda muka yi na farkon, gashi mun yi na biyun shi ma guda 11. Mun kammala wannan mataki. Abu na gaba shine za mu ɗauki kyauro, bayan mun daddanna kenan, mun daddanna shi ƙasa-ƙasa ya yi ƙasa saboda mu sami gurin saƙala wasu kyaurayen. Za mu ɗauki wani kyauron launi daban sai mu yi hawa na gaba. To shi hawa na gaban ga yanda ake yin shi, maimakon mu yi irin na farkon, shi kuma kawai saƙala shi haka ake yi a kai biyu.
haka za a ci gaba da sakalawa ta yadda kowane kai yana da kyauro biyu a makale a jikinsa. A shi wannan mataki kyauro 10 ake amfani da shi a kowane ɓangare. Idan mun kai ƙarshe sai mu rufe gefen kamar yadda muka yi sauran. Yauwa to gashi mun gama wannan hawa. Za mu daddanna shi ƙasa kamar yadda muka yi na farkon, sannan sai mu yi mataki na biyu. Abin da za mu yi a nan shi ne, yanzu ne ma za mu fara saƙa. Za mu dinga saƙalo na ƙasa sai mu fito da shi daga sama sai mu saki kawai kamar yadda kuke gani. Yanzu muna saƙalo launin ruwan hoda, muna saƙalo shi sama sai mu sake shi kawai. Kuma yanzu ne ma saƙar ta fara. Abin da muka yi a baya kawai shi ne mun shirya kyaurayenmu ne, amma yanzu ne muke saƙar. Haka dai za a ci gaba da yi har sai an yi a gaba ɗaya. Mun gama gefen hagu sai mu koma gefen dama shi ma mu yi masa haka. Yauwa to gashi yanzu mun gama, mun yi saƙanmu hawa na ɗaya kenan. Sai mu daddanna, saboda dai abin da ya sa muke daddannawa saboda mu samu gurin da za mu ƙara zuba wasu kyaurayen. Za mu sake yin kamar yadda muka yi wancan karon. Za mu ƙara zuba kyaurayenmu, tukunna bayan mun gama zubawa tukunna sai mu saƙa. Za ku ga cewa na farko mun zuba jajaye, yanzu kuma muna zuba yellow. To kamar da yadda muka yi a na farkon, shi ma nan za mu dinga saƙalo kyaurayen launin ja, muna saƙalo su muna sakin su kawai. Muna saƙalo su saman shi su kyaurayen launin yellow sai mu sake su kawai. Kamar da yadda kuke gani. Wannan abu yakan ɗau lokaci gaskiya, yana ɗau lokaci, saboda haka za mu ta yi har sai mun yi hawa 30. A don haka yana da kyau idan mutum yana yi, zai yi kyau ko ya samu yana kallo ko yana da yin wani abu da baya buƙatar amfani da hannunsa, ko yana sauraron wani abu ta yadda abin ba zai zama babu daɗi ba.
mun gama wannan hawan shi ma sannan mun ƙara daddannawa kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu ɗauki wani launi daban, wannan karan kore ne. Kamar yadda muka yi a wannan ɓangare haka za mu yi a ɗaya ɓangaren. To ga shi nan har yadda muka yi har mun riga mun hawa 30 kenan a nan. Na faɗa muku jakar ita kanta hawa 33 ne, wanda ukun na sama wannan rufewa ne. To ga shi nan dai haka za a ta yi ana cikawa, jakar tana fitowa daga ƙasa. To yanzu wannan hawan na sama, wato na farin nan shi za mu yi hawa 3 na fari, tukunna sai mu rufe da hawa 1 na baki. Wato bayan mun gama zuba kyaurayenmu farare, sai mu dinga saƙalo korayen kamar da yadda muka yi a baya. Za ku ga cewa gaba ɗaya saƙanmu mun yi amfani ne da launukan kyauraye kala-kala, wanda bayan mun gama amfani da su gaba ɗaya sai mu sake maimaitawa. Shi yasa sai ya yi launin bakan gizo, wanda haka shi muke so, haka muke buƙata. Za mu sake yin wani hawan na fari, hawa 3 muke buƙata na fari kafin mu sanya baƙinmu wanda shi ne na ƙarshe. Shi ma dai za a saƙa shi kamar yadda aka saba, amma a wannan karan da yake launi ɗaya ne, fari ne da fari, dole sai an kiyaye a tabbatar cewa wanda ake saƙalowan daidai ne, ba a saƙalo na sama a maimakon na ƙasa ba.
za mu ƙara daddannawa. Ko da yaushe muna wannan saƙa muna daddannawa ne saboda ta yi ƙasa. Yanzu za mu yi hawanmu na fari na ƙarshe kenan, hawa na uku. Wato yanzu mun kammala mun kammala hawanmu na fari, yanzu za mu yi hawanmu na ƙarshe wato na baƙi, wanda da shi ne za mu rufe wannan saƙa. Yau dai kamar yadda muka yi a baya, za mu na saƙalo farin, muna saƙalo shi saman baƙin, muna saki. Yau wato kamar da yadda kuke gani mun riga mun gama, yanzu abin da ya rage shine sai mu rufe wannan saƙa tamu. Rufewan kawai yana nufin a ɗaure ta yadda ba za ta warware ba. To kamar yadda kuke gani mun ciro kyauranmu na kan farko, muka saƙala shi a kai na biyu. Daga kai na biyun nan za mu saƙalo na ƙasan, sai mu saƙala shi a kai na uku. Nan ma za mu saƙalo kai na uku, mu saƙala shi a kai na huɗu. Za mu saƙalo na ƙasa, a kowanne na ƙasan za a dinga saƙalowa, sai a saƙala shi a kai na gaba kamar dai yadda kuke gani. Dole sai an ɗan kiyaye wajen yin wannan domin tabbatar da an yi shi da kyau, saboda idan saƙar ba ta ɗauru sosai ba za ta iya warwarewa.
Sannan a tabbatar cewa an yi wannan saƙa da kyauro masu ƙwari sosai, saboda in aka yi su da kyauraye marasa ƙwari nan da nan za su tsitsinke, kuma duk wannan wahalar da aka yi tashi a tutar babu. Yauwa za mu rufe wannan shine na ƙarshe kenan a wannan saƙa. Yanzu sai mu ɗauko kyauro guda ɗaya a gefe sai mu ɗaure kamar haka. Yauwa to shikenan saƙan mu ta kammalu. Kawai abin da za mu yi a nan shine za mu ciccire shi daga jikin wannan na'ura. To ga jakanmu dai ta fito ta yi kyau sosai kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan gyaggyara ta saboda ta dawo shape mai kyau. Wannan tale wanda ta yi babu shi yanzu kuna gani, kawai abin da ya rage sai dai mu saka wayarmu kawai a ciki. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar haka, sai ku biyo mu a wannan tasha. Kafin nan za ku iya yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Sai an jima, kuma mun gode da kallo.